kalla in har kina nan a kusa, idan kina gefe na ai babu zancen na kusa. Kunnuwa na kewar jin zancen ki tausasa, na nufin dausi kyakkyawa makwara zance na. Wa za na bi wa zan je gurin ta inda har ga ki kyakkyawa ajin farko firdausu gane cikin fadar ki. Na zo na shaida me kikin biyata ina kaunar ki. Gonar fure ga tana shuka firdausu zo ki zubin taki na yi ruwa tun da mun dace ni da ke san babu mamaki. Sona ki yayi mun rasa yi girman da ke zana ba maki, daure ki shayar da ni zumar kauna da ke cikin kokon ki. Gari ba inda a kauna ne ni gunki nan zana yo burki, sassarfa zana yo ne sauri dan na kalle idanun ki. Taki zana yo komin nisa so yayi min dauri ko kasar China kike ki jira Jamil can zana iskoki. Babu ba ja da baya sansanin maza zana kai dauki, zan zamto jarumi filin daga a can zana kwato ki. Ni Jamil ban fargaba ko tsoro ni ban san shi ba, barazana ba ta ci ni ba, inda akan ki ne firdausi ni san ba zan bar ki ba. To wai in ban so ki ba wa zan so a nunan gaba, firdausi ba ki gaba, farin ciki nake da samun ki zo ta hodiyar baba. Yar mama kina nan gaba autar mata ba su san ki ba, san ki a zuciya yi babba, zo ta so autar mama. Firdausu mai suna. Zahiri da batini na ni ke ce na kai tunani, in dai akwai ki dama na firdausi ba zan kara kuka ba. Ni ba ni da damuwa a sokin zan mini garkuwa, da fure na so zo ki ban zo bai kan san ki ba ni gawa ba. Da na ji kishin ruwa ke ce za ki zo yar uwa, sai ki fito kamshin turaren ki na shaka ya mai haiwa. Da zarar na ganki ko in jiyo kalamanki, zuciya ta sai ta haske kamar ban taɓa fushi ba.